alaika shugaba. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Da Allah zan fara sarki jalla tabara ka amincen in tsara baitun mai kyan sura nurul huda madafar madaba ayi wa gadara ya annabin isa son ka kawai na sa gabana ka yarda na yaban ka gwani dare ko da rana. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Allahu kai salati ga dalilin khairati ne bayyanar da bayi Allah muka hausaiti shine kai wa salati tun kan yayi wa bati sa'alihinsa har da sahabbai ba su da datti har da auliya kuma asasu kaligina. Abban Zahra ya mai Aliyu mai Jafar kuma mai kakabu da ka a lafiya ubangidan zai da fasihi gaishe ka nake annabi ya bin Abdullahi sanadin rayayyo gaba da ruhul arwahi. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Zartacce ɗaya ne bayan sa kowa fanko ne masani ɗaya ne to bayan sa kowa kolo ne yi wa gwani har dan koyo fa kawai shine ko nake kai mini nima uban gidana ba na sirrikan yaban ka ya mai ceto na. Ya majingina masanin Allah sannin ka kai rabbi ya fifita kuma babu kamar ka waye san ka annabi balle ma ya faɗe ka ka girma sani balle ma a misalta ka ka gwani sai dai Allahu kaligina. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Masanin Allah gaishe ka musu bahu mai tishin haske gaishe ka musu bahu sannan sadauki mai sa'ar nasi ihu tumekin Allah da rasulu ba asilhu ya waje shirka ya zo da bautar Allahu sha zaman ka sha kundin sannu dai fasihu. Kai ne Allah yake yabo ya gaida kai mai san ka rasulu dole ya biyo ta kai na gaban goshin Allah ba a za da kai halifan Hashim gare ka na yokas da kai duk abin da za a faɗa sai da kai ya kai ba ni kusanci kar da na yo nesa da kai. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Ya Allah na kawo karar bayinka na ga suna nuna san su da hukuncinka ba sa san wai mu dinga begen manzanka zage suka da tsangwama duka ba shakka tsarin banza iskanci ba sa suka wai sai mu masu baituka ga masoyinka. Dan magana zan faɗa ba zan gina furta ba mu kuruciyar mu da kyau ba ta yi muni ba yawon banza da rawar banza ba mu ba ƙaunar Mahamudu muke babba dan babba wai dan wawanci haka din bai dace ba kuma me za a ce muna gun dan babba. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Ya nabi na ƙaunar ka ce akan gaba komai zaki ba za mu bari yaban ka ba kai ka amince mu so ka ya mu ba mai kin ka yaban ka ma ba za ya ji shi ba ko da ya ji shi ma ba za ya so shi ba makiyin manzo tabbas ba zai rabauta ba. Ya mai girman matsayi kai nake yabo ban sirrin baitika na dinga ma yabo mai iya kyautar baiwa mai rabar rabo to me kin ambatan ka sunan shi tabo kuma sha dolo ne marar rabo ƙaunar Mahamudu ce kawai cikar rabo. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Ya ainar rahmar Allah ka tallafe mu mun bar kowa kai muka ɗauka mafakar mu yan ambato annabin dai ne taken mu dan martabar batula mu asuma dutse mu mun shirafa Fatima tsoka ga masoyin mu mun shirafa Fatima tsoka ga masoyin mu. Na mujahid mai nacin kaunar ka ka yarda na nace maka kullum ina gare ka mai baitoci wanda ba iyaka a gare ka wurin sai ta wuya maulana kar da na barka mai gausi ya masoyi ne a gurin mai maka amince da mu shugaba mai ceto na. Ya majingina gwani salam alaika shugaba. Ya majingina gwani salam alaika shugaba.